kana ta cin taliya na ce maka ban koshi ba mai gida yin wannan nake ji. Ke fa kika girka abin nan. Kika zuba min kika ci naki. Ki girka abin ki bani kuma ki zo kina gaya min baki koshi ba. Mai gida na ce maka ban koshi ba. To ni ma na cinye. Wallahi na cinye. Kina gani ya ina ci tun da zuba ki ko da cokali daya ai da na kara maki. To na ce dai ban koshi ba. Wallahi ni na koshi. Wallahi na koshi. Alaba da lada. Alaba da lada ta azare. Yarinyar kirki. Yarinyar ta iya girka taliya. Ban gane ba kin zo kin aje roba ba komai a ciki. Mai gida ruwa za ka ɗibo mani. Babban magana a yanda na ci na koshin na wallahi na ba inda za ni wallahi. Wallahi ni ba za ni ba. Mai gida ruwa? Wallahi ban zuwa. Ba kin saba ba? Ai kawai ki dau bokiti. Ai mai gida ranar da na je ɗibo ruwa na haɗu da wani ɗan mutunci. Wanda na cika abin da ruwa ya ɗauko ya kawo min. Iye? A ɗaki ya kawo min. Kan bala'i. Ka kuwa ɗan mutunci. Tsinan ne. Wallahi tsinan ne ina. Wallahi mai gida. To daga yanzu ko kofar gida alkur'an ba inda zaki sake fita. Mai gida ɗan mutunci. Ba dai ruwa ba? Bari in naje na ɗibo ba shikenan ba? Shikenan ai. Ai ko da rogo ne wallahi da garan je. To ina. Su mai gida yau an ji maza.